lafiya. Baba, fita da ka yi. Sharif, ai zaman gida sai mata. Baba, ba ka sauraron rediyo ko talabishin. Kun ji gaba ne a rediyo Sharif kuma? Ban ji abin da yake faruwa na coronavirus. Gaskiya ne baba, shugaban kasa ya kawo dokan lockdown domin kowa ya zauna a gidan shi don mu kiyaye kanmu daga kamuwa da cutar covid-19. Ka tuna duk da son da shugaban kasa yake yi makaratu ya sa rufe makarantunmu. Ido fita zai. Baba, ka fita. Sai na dawo. Ka kiyaye za ka fita, idan ka fita ka samu wannan ciwon corona za ka kashe. Baba, ya kai karka.